wanda ya buɗe sabon Metamask, idan Metamask ɗinka tana kan Ethereum mainnet, muka ce ka taɓa nan sama, gashi an rubuta maka Ethereum mainnet, ka taɓa. Yanzu kaga akwai Arbitrum a nan amma kai babu. Idan sabuwa ka buɗe ka danna add network. Idan ka danna add network, a cikin waɗannan ga su merchant, ga su Polygon, ga su Phantom, a cikin waɗannan zaka ga inda aka rubuta Arbitrum 1, kawai sai ka danna add. Da ka danna add network, shi ma zaka dawo ka dinga ganin account ɗin kamar yanda yake. Ga Arbitrum ya zo, in ka taɓa shi sai ka kwafo address ɗin ka saka wannan ɗinka a ciki. Sannan ga waɗanda ba su da Zksync Era, gashi nan zan yi adding network. Adding network na Zksync Era gashi nan ka taɓa add network, tunda shi babu a nan, sai ka danna nan custom tokens, sai ka zo sunan ZK, gashi nan capital letter S, Zksync, capital letter E, Era mainnet. Ga blockchain chain ID din na haddace, sai na copy wancan 324 symbol ATH capital letter. Duk abin fa duk bige ce fa. Yanzu bari na kwafo wancan wannan ɗin block explorer ɗin, dama shi ma mun riga mun tura a group ai. Mun riga mun tura a yau, gashi nan sai ka je kawai sai kai pasting, gashi nan na kwafo, sai kai pasting. Saura explorer ita ma duk mun sa a group, sai ka kwafo explorer, sai ka zo sai kai pasting, kaga sai kai adding. Kun ga shikenan, gashi nan account ɗinka Zksync Era har ta hau. Idan za ka yi sauransu, to shi Arbitrum ba sai ka sha wannan wahalan ba. Da ka je add network, daga dai cikin jeren giyan wannan za ka ga Arbitrum, ko sai ka taɓa add. Da ka taɓa add zai hau. Ni na riga na yi adding.